Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya tamu ta Baraki Herbal Medicine wacce muke kawo muku magunguna don taimako na al'umma. To a wannan rana mai albarka wannan magani ne kamar yacce kuke kallonsa, wannan magani ne na ƙarin girman nono ga duk matar da take so ƙirjinta ya tsaya, ko da wacce ta kasance ƙirjinta ya zube baki ɗaya, ko kuma budurwa wacce take so mamanta ya tsaya daidai yacce take so. Haƙiƙa akwai wasu mata da zaka ga suna fama da matsala ta ƙarancin tsayuwar nono, waɗansu ƙirjinsu bai tsaya yacce suke so ba. To bi'iznillahi ko da wacce ƙirjinta ya zube, ko kuma ‘yan mata waɗanda suke so ƙirjinsu ya tsaya, ko kuma matar da ta gama shayarwa tana so ƙirjinta ya ciko yayi kyau ya tsaya, ko da sun zube gaba ɗaya to za su miƙe bi'iznillahi. To wannan magani ne wanda yake da matuƙar ƙarfi. Mutane da yawa suna shan magunguna kala-kala, waɗansu in sun sha maganin baya musu aiki, waɗansu kuma in sun sha nan da nan sai ka ga ya musu aiki bi'iznillah. To amma wannan magani da za mu kawo muku yana da matuƙar amfani kuma yana da matuƙar muhimmanci sosai, domin magani ne wanda an gwada shi kuma an samu biyan buƙata. To amma kar ku manta dai idan wannan shine farkon zuwanku wannan gida mai albarka, to ku danna subscribe kuma kuyi liking a jikin wannan bidiyo, sannan sai kuma kuyi share ga ‘yan uwa da abokai su amfana da wannan fa'ida da muke ƙoƙarin kawo muku ita yanzu. To ‘yan uwa wannan magani kamar yadda kuke kallonsa, za ku samo tumfafiya za ku samo, amma ita tumfafiyar idan an tashi, shi furen na tumfafiya shi za a je a tsinko shi, za a ciro shi. Za a ciro fure na tumfafiya. Furen tumfafiya za a samo shi. Aƙalla dai za a je a samo shi da yawansa. Da yawansa za a ɗan samo shi. Idan an samo shi, mafi ƙaranci a samo kamar yawan wanda zai kai kamar gwangwani ɗaya. Kamar gwangwani ɗaya. Idan an je kawai tsinko shi za a yi yana ɗanyensa. Idan an samo shi wannan fure na tumfafiya, to abin da ake yi shine za a samu sai a dake shi. Idan an dake shi wannan fure na tumfafiya, to abin da ake sai a tankaɗe shi. Bayan an tankaɗe, sai a samu wata roba mai murfi. Idan an samu roba, sai a samo man zaitun. Bayan an samo man zaitun, sai a kwaɓa wannan magani tare da shi wannan man zaitun ɗin da aka ce a samo, sai a kwaɓa. To abin da ake da buƙata, da daddare mace za ta dinga shafe ƙirjinta da shi. Za ta shafe ƙirjinta da shi. Kullum za ta yi haka. Da safe sai ta wanke. To za ta dinga ɗaukar wannan magani tana amfani da shi kamar kimanin tsawon sati guda. To duk matar da ta yi haka za ta ga yadda ƙirjinta zai tsaya, kuma za ta ga yadda ƙirjinta zai ciko, zai yi daidai yadda take so bi'iznillahi. Kuma wannan magani ingantacce ne, yana da matuƙar ƙarfi. To ‘yan uwa, domin neman haɗaɗɗun magungunan mu ga wanda ba za su iya haɗawa ba, ko kuma suna neman wasu nau'in magunguna da muke badawa na wannan cibiya tamu, za su iya tuntuɓar mu a lambar waya 081 20 44 72 96. To ‘yan uwa da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.